Alan sai aka ga celebrity ne fa kowa celebrity mabiya. Ina zaman zamana na ce bari in leka Instagram in ga me ake ciki. Kawai da shiga ta kawai sun ci karo da bidiyon Ronaldo yana sanarwa cewa ya bude sabon channel a YouTube. What's up guys? I have a big surprise for you. I have a new YouTube channel. I have a new YouTube channel. You are Cristiano. Go to YouTube, search You Are Cristiano and subscribe. Nace to bara in garzaya ya channel din nan nashi na YouTube in ga me yake yi a ciki. Ina shiga dududu kawai sai na duba sai na shiga sai na ga a. To a channel din ma duka duka bai fusati biyu da budewa ba. Amma gashi har ya samu subscribers miliyan 8,700,000. Nace a to me dadi haka. Barana garzai a channel din na bidiyon da ya dora. Sai naga kawai ga wani bidiyo da ya dora wanda bai fi awa tara ba da dora shi. Naga a bidiyon har ya samu wajen mutum miliyan 3 da suka kalle shi. Nace to wannan wani mai fadin jini ne haka. Nace to barayan tsaya dai. Wani irin bidiyo ne sannan kuma menene ake a cikin bidiyon? Bari in saka mana makalla tare. Magani menene ake a ciki? Qué desastre, ¿eh? Hoy tengo a Gio conmigo. Vamos a jugar un juego de Mr. y Mrs. A ver.